sannu malam. Na gajiya. Ya aiki. Da Allah Jamilu fa. Wallahi Jamilu ya tashi, ni ma na dan late ina kokarin tashi yanzu. To da Allah malam ya za a yi ganshi. Oke ce Usaina. Ni ce. To ai yayi ta jiran ki ya ce a kira wayan ki ma. Wallahi battery dina ne yayi kasa shi yasa. So ya bar wani sako ne a baki. To na gode. Yawa. Ya ce ki samu chance sai ki masa. To insha Allah. Na gode sai an sama. bara da dake shi mana bari ba ki bari ya dake au kan bari a dake ka to kai mai alƙawarin ba za ka ƙara ba na daina ka ce na yi alƙawari idan kamar na uwa ka wannan da kai alƙawari zona zuwa ne kai kicin ka rike da kyau kaga wannan maza zaman ka za ta yi kaji ni na dina na alƙawari ba zan ƙara ba amma ya dake shi duk abin da yake a wallahi ba ta bace shi namiji kai namiji na ka dai dauka da dai mace ne kace ta dauki na wato amma kin dan gasan farfesu ba akwai farfesu ba ma magana farfesu ba san da ba sai ka ci bin nan ba dan magana tv na ga miki ko raji yana aiki a baya kun ga ba zai ba wani da baba ciao soyayya dan ya aji daɗi. Jamila da Jamilu haɗa kai sai zama marka a guri maganin zaman soyayya in an yi aji daɗi. Auren soyayya da daɗi wajen rabuwa da zafi idan an yi saboda juna wata ran uwa aji zafi so mai sa a ɓoye laifi kuma a zauna babu hauki haushi in ya so a jure a zauna da daɗi babu daɗi. Jamila da Jamilu haɗa kai sai zama marka a guri maganin zaman soyayya in an yi aji daɗi. Jamila da Jamilu muke mun zama ta adin kwatance tsanani bai tona sirrin mu kai ko da mutuwa ce wajen batun rikon amana tamkar juna muka asirce ba abin da zai bai raka mu mai daɗi ko mara daɗi. Ba mai raba mu an ba mutuwa ba ita ma dan dole ce duka mai rai ba zai tsallake ba ita ce mai raba kauna ba mu san yaushe za ta zo ba da a ce lokaci guda za ta ɗauke mu da mun ji daɗi. Jamila da Jamilu haɗa kai sai zama marka a guri maganin zaman soyayya in an yi aji daɗi.
sako ga kwalla ta cika idan mun saba wa junan to za mu shirya kanmu haka shi ne rikon amana ba wanda zai ji kanmu rayuwar mu hakan ga mun tsara a ganin mu tafi daɗi. Sanin adalcin soyayya sai Jamila Jamilu tausayin juna kawaici sai Jamila da Jamilu sadaukarwa kai da kauna wannan sai Jamila Jamilu yadda wadda babu cuta wannan sai Jamila Jamilu an kaga murmushi na kauna wannan sai Jamila Jamilu ka taho ka kalli zaman soyayya gun Jamila Jamilu rayuwar aure da daɗi inji Jamila inji Jamilu soyayya ce ta sa haka inji Jamila inji Jamilu suka zanto abin kwatance an ka kira su Jamila Jamilu Jamila da Jamilu auren soyayya da daɗi Jamila da Jamilu haɗa kai sai sama barka a wuri maganin zaman soyayya in an yi aji daɗi Jamila da Jamilu haɗa kai sai sama barka a wuri maganin zaman soyayya in an yi aji daɗi maganin zaman soyayya in an yi aji daɗi maganin zaman soyayya in an yi aji daɗi. Ka ga fa ƙauyen nan da kai ya kamata mu tafi. Jamila kenan. To ai ke suke ta korafi a kanki ba ni ba. Kuma ni na tafi ƙauye wa zan ba wa ayyukan da nake tafiya. Ai kai ka janyo min ƙorafin saboda baka kai ni ba. To ai yanzu gashi na wanke kaina kuma ke ma kin wanke kanki. Wanke kai? Ai baka wanke kanka ba. Dan ni na fi son mu tafi tare da kai. Amma ina ga miki ina da wasu. Bismillah. Hello? Lafiya lau sana kina lafiya? A ba damuwa karki damu. To abinda Allah ya tuwo ma me aka ba ni kawai ki ya kawo ba. Ba hakan na so ba abin ya zo ne kin ga za yi shi daga ko? To na gode. A ba komai ba komai take. Wata abokiyar aiki na ce a kamfanin musulmi. Wai za ta yi aure ne shine na bar gudunmawa a je mata. Shine take godiya. Sai kishi na ke kwanta. Kishi? Kai ka so na janye kishi na akan ka? Shine fa makamin da nake gadon ka da shi. Daga zarin na janye shi, a daka maka wawa. Kuma kaga duk abin da ake wawan shi, za a yi kace-kace da shi ne. Allah, a to ki ƙara womin kishin naki, ki ƙara ƙarfafa shi. Kar a daka mun wawa. Jamila, ina son a cikin sati biyun da zaki ki ware kwana biyu a halar da ya raka ki ciki ƙauyukan wurin rawai an gwana saboda ganin ki zai sa su ji daɗi. Insha Allah zan ji, amma da fatan idan na ce ni matanka ne za su gane wanda nake nufi. Wace irin magana ki ni din ne ba su sani ba gome. Ai no need ki je wa ki introducing kanki kina zuwa sun san ki. A'a, amma ai tunda muka yi aure da kai ban ga kace ba. To amma ina na girma da wayo na shigo garin. Idan kika je za su faɗa miki. Jamila, abu na ƙarshe shi ina son ki yi haƙuri da Indo. Indo? Wace ce kuma Indo? Ita ce wadda aka fara bani aurenta a ƙauye. Yanzu haka ta yi aure amma ta ƙi zaman auren saboda tana nan na san bata yafe mu ba. Sanadiyar aurenki shi ya sa ban aure ta ba. To ni kuma me na mata? Kina wasa ko? To na san na gaya miki ba za ta taɓa yafe mu ba. Duk lokacin da ta san cewar ke ce matata kina uku
amani ba. Kar ka damu fa. Dan na san da zaran ta gani za ta yafe maka. Domin tabbas ta san ba za ka banni ba. So, za ta maka uzuri. Da gaske ba nake dan na san halin Indo da kyau. Kaga ni da Allah ya maganan makaranta na ne. Ya kamata ka banni in koma makaranta. In gama digiri na ko HND. Jamila me sake sun ki dawo da abin da ya wuce ne kuma ki dawo mana shi baya. Magana karatun nan na ce miki ba na son ta ya wuce. Shike. Dauki yaron nan ki je da shi ɗakin sa na ga baccin sa ya nisa. Kada ina kai shi ma sai ne wanka. Na saka. Ko ba za ki dawo nan? Shi ma na sa shi sai mu bacci tare. A gara kiran Usaina nan. Allah, ina gaya maka yi. Yanzu ka zo ne? Wallahi yanzu muka yi. To shikenan ku dan ƙara safaran sa ko riga ta. Sannun ku ba. Sannun ku ba. Ahmadu mai duniya. Jamila. Aladu. Ina Jamilu. Ba wani yau dai ga mu a garin ku tsorafin da kake ta mun ya kamata ka daina shi. Ice ce ka dauka zo kenan ba da Jamilu ka zo ba. Ba zai zo ba. Me kake yi? Wallahi na da ina dan ta faskare ne kin san gidan da ice ake da wannan nayo ice ne nace barin fasa. Ai da mun daidai kai kenan fuska. Sai ya wala kira ga ja. Lafiya ne. Ya gida. Ya aiki. Ya hanya. Lafiya alhamdulillah. Sannu sai to mu shiga ciki. Mu je. Yawa ka ci wata ka a cikin sai ka shigo da shi. Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Kai mutanen birni kai sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa. Iyalin yayi Jamil ne yau suka zo duba mu. Sannun ku da zuwa. Ikon Allah bari a kawo muku tabaran. Sannun ku da zuwa. Jamila, kai sannu da zuwa, sannu da zuwa. Ya ce za ku zo kuma ni na san. Sannu Ahmed, kai sannu da zuwa. Da ce wannan mutanen birni da basu damu da zuwa ƙauye ba. Sannu da zuwa, sannu da zuwa, sannu da zuwa. Yaro dan Allah ji inda ya girma. San da zuwa. Jamila, san da zuwa lafiya. Lau ina gajiya. Kuna nan kalam? Ya. Ai Haladu da ije birni idan ake ce ai sun ce za su zo na ce a mutanen birni yaushe suka damu da zuwa ƙauye. Ba sa ranku yanzu ba wallahi. Ai duk inda na ka yake ko ina yake za ka ji. Wannan haka ne. Assalamu alaikum. To kwanduwe maka sannu da zuwa. Sannu da zuwa, sannu da zuwa. Sannu da zuwa. Sannu da zuwa. Karfin da ka lafiya nan ina gajiya. Madalla. Lafiya kalau. Sannu. Yawwa. Sannu. Sannun ku fa. Sannu. Ko shi na da makura ne rai da lafiya. Yawwa. Maza a zo ka je ka sha. Anya shi wannan ba sai dai yogurt ba. A to ai ga abin da ya fi yogurt kuma ko? Ai yana sha baban shi yana sha har yanzu. Yana siyo. To sannun ku.
haba Indo, bara ne miki gulma. Da Allah ishiru na ga shigowarsa gari da mota ki haƙuri ki adana gurmaki. Yo Indo kin ganshi ko kuma kin ganta? Matarsa? Gaya miki Indo da yaran su kyakkyawa ko a zuciya na raya na ce da yanzu danki ne Indo. Wannan ja'iba ba kya manta da shi ba Indo. Ki dora abincin nan mana. Rana ta yi. Salamu alaikum. Sanda zuwa. Adama, sanda zuwa. Lafiya lau, ina gajiya. Madalla. To madalla. To madalla. Jamila. Na'am. Zo ga makotanmu nan sun kawo muku abinci. Gode Allah ya saka da alkhairi. Ai muna haka muke wa baki. Allah ya saka. An ce bakonka annabinka. Wannan haka ne. Na gode. Balanka ka bari sai ka huta sai in baka. Je ki dauko masa yi wasa. Kin san yara da bal. To mu je. Bari a dauko maka ko? To sai an ji ba ki da gida. An gode madalla. Indo? Allah ya dare gari ya waye. Tun da kika ga matar Jamilu ta sako kafa garin nan, na san baki da kwanciyar hankali. Kin dingi karanta wasiƙar jaki kenan. Gugu ba haka bane. Ba ku fuskanta abin da aka yi mun ba za ku gane ba. Ko me aka yi mun ba ku gani gugu. Ban ce ba a yi maki komai ba. Amma idan kika dangana Indo, kika bar ma Allah, sai Allah ya musanya miki da mafi alheri. Ba zan taɓa haƙura ba wallahi. Lalashi ta kofi da duk ranar da Allah ya sa na sani. Da Allah wace ce Indo a garin nan? Indo? Ke ko waye baki labarin Indo a garin nan? mun yi magananta ne da Jamilu. Ya gaya miki da ita zai aura ko? A nan makwabtan mutum. To amma me ya hana bai aure ta ba? Allah ne bai yi ba, kuma har yanzu tana masifan san shi a garin nan, kuma duk ƙauyen nan ba wanda bai san tana san shi. Allah ne bai yi ba? To me sila? Kin san ni ma da ba Haladu zan aura, abokinsa zan aura. Ya je daji, maciji ya sare shi, Allah ya masa rasu. Sai Haladu ya aiwatar da nufin abokinsa a kaina. To kin gaya mun sila abin da ya sa abokin Haladu bai aure ki. Haladu ya aure ki. Amma baki gaya mun silan abin da ya sa Jamilu bai aure Indo ba. Abin da ya hana Jamilu bai aure Indo. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Wa alaikum assalam. San da zuwa. Wanke wanke kuke ne? Wallahi. Jamila. Na'am. Yau za mu je gidan kakannin mu da yamma haka. To. Za mu je ki duba su ki gaggashe su. To shi ke. Bari shiga ciki. To. Ke ki kawo ruwan sha. To. Ahmad. Ka san shi da gagarar gudu. Ina kuma Ahmad. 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 Ahmad me? Ahmad me faru? An dake shi. An dake shi. Kun san abin da ya mana ta maulai wurga mana cikin gida ba za a dake shi ba dan gwalle shi. Laifin me wannan ta maulace da har za ki ɗauke ta ki yanka ta biyu. Na yanka. Me yasa ya wurga mana inda kun san barnar da ya ada ku tambaya ba dan me aka yanka ta maula. Ba bewar Allah. Ai kowane irin barna ta yi sai ki fito ki faɗi kuɗin barnan da ta yi sai a biya amma ba wai ki kama bol ɗin ki yanka ba to yanzu da kika yanka a cikin karkarar na ai na son samu bol na siya mishi. Ba zan faɗa ba inda da kuɗin ki zaki biya da sai in gaya miki ba da kuɗin ki zaki biya ba ai da kuɗin ɗan garin mu zaki biya dan haka ba shi da amfanin da gaya miki. Haba wace irin magana ce wannan mara ma'ana Indo? Indo? Tsoron ka ake ji dalla ba za ka ba mutane guri an yanka bol din. Ba bol din ba ke ba sai yanka. Kai hakuri ka ja mata. Kai hakuri tun da kuka san ba za a siya. Suwai ba, na'am. Wai da Allah me ya hana amahan sai aure? Daman wannan karkarar kuna barin yan mata su gandame haka ba ku yi musu aure ba? A'a, mijin ne dai kawai bai tsaya ba. Amma kullum ma Haladu yana nuna damuwansa a kai. Saboda kusan kullum sai ya mun magananta. To shikenan. To yanzu ku ban ita kawai na tafi da ita binni. A sa ta a makaranta. In Allah ya maka miji sai kai aure. Wallahi iya ba za ta bari ba don duk kusan aikace-aikacen gidan ita. Jamila, bakin rafi ka ku karisa. Indona bakin rafi ka ku karisa. Indona bakin rafi. Indona bakin rafi. To shikenan Jamila ku jira ni a gindin bishiyar nan. Ina suwai ba. Ai ta riga mu zuwa. In ta wata riske mu anan fa. Jamila kawai mu tafi gida. Da shi da bari mu jira. A'a, Jamila, kin ga mu. Indo, wallahi. Ku tafi gida Jamila. Kin ga sai kin dawo ke ma ki hankali. Jamila zan je ruwan sai kin dawo. Mu je mu je zaki zo wata rana. Ku tafi mana. Mu je. Jamila, amma ni gaskiya na so karisa baki ko kenan. Jamila, mu tafi ruwa na dauko a kaina mu je ta zo wata rana. Ni daman ki ai dama. Wannan sololuwa budurwar kauye kenan. Ki tattara kayan ki bi ni binni. In kika bi ni binni ba ruwan ki da daukan wannan tulun. Binni sai ki dinga diba ruwa a famfo ga famfo na kawai budewa zaki ki diba. Binni. Ba Jamila. Shinkafa da waken wa zai mu? To shikenan ki zauna ki ta kallon shinkafa da wake can kuma sai dai ki daura. Ki ci ki kwanta ki karatu. Ai ba na iya barin goggo ba. To kake bar ta.
da Jamilu, Jamila da Jamilu. Jamila. Soyayya an yi aji daɗi. Kin san dai duk inda aka ce ƙauye ba daidai yake da mazaunin ki na yanzu ba. Dole zaki yi haƙuri na wannan sati 2 da zaki. Jamilu kenan. Me ka zaman haƙuri? Hankali na ba zai taɓa tashi ba. Bayan na san ƙauyen ku ne? Abu na biyu da zan faɗa miki akwai Indo. Ina son ki waiwaya mata baya a duk wani abu da za ta zo da shi. Wai me yasa kake son damuna da maganar Indo? Me yasa kake son firgita ni da wata mace da ma ban santa ba? Na santa ne da san tashin hankali. Ni ko mace ne mai kwantar da hankali. Haka ne. Wato Jamila, banda ziyara da zumunci babu abin da zai sa in iya haƙuri da ke na sati 2 bana tare da ke. Bayan haka za ki shiga gurin da ko sabis ɗin waya babu, balle in kira ki in ji muryarki. Ka san tun da aka mana aure ban taɓa kwana ba tare da kai ba, ban taɓa tashi ba tare da kai ba, ban taɓa cin abinci ba tare da kai ba. Ba sai na sai ana dogon bayanai ba, don ban san wace irin hali zuciyata za ta shiga ba na rashin ka. Haka ne, ba komai, sai duk mu haƙuri. All I know that I will miss you. Jamila da Jamilu, Jamila da Jamilu, hakuri maganin zaman soyayya an yi aji daɗi. Jamila da Jamilu, Jamila da Jamilu, hakuri maganin zaman soyayya an yi aji daɗi. Jamila da Jamilu, Jamila da Jamilu, hakuri maganin zaman soyayya an yi aji daɗi. Jamila da Jamilu, Jamila da Jamilu, hakuri maganin zaman soyayya an yi aji daɗi. Wai tunanin me yake ne haka? Har sai kenan. Ina mamakin inda ta shigar min hanci da gudundune ba tare da na mata komai ba. Yata, ai duk abin da ya faru ya Jamilu ne ya ja mana. Ya yi Jamilu? Ya ja muku kaman yafa? Ina iya tuna abin da ya faru kafin rasuwar mahaifinmu bayan tafiyan ya Jamilu birni. Baba ga fada. Hafsatu. Na? Kira min yayin ki Jamila. Ka shigo? Ya kufa ni jin.
kiyaye karfi. Allah ƙara lafiya. Amin Jamila. Jamila abin da yasa na kirawo ka. To kafin a ce ka tafi birni ya kamata a ce ka ba da izini an je an yi maganar Indo samu mahaifinta. Gaskiya ne. Don mu samu mu yi magana gemu da fanta ko? Ba nan ba laifi. Na ba da dama a yi duk abin da ya kamata. A faɗa mishi din babu laifi. Fatan da malam Jamilu. Madalla ka yi kyan kai. To masha Allah, to Allah ya ma albarka. Allah ya ma albarka. Ka je wajen malami man ka karɓi lahaula? A wurin sama ya nake sha yanzu. Na je su yi shagun sun tashi. Kuma za mu maka addu'a daga nan Allah ya baka sa'a shiga. Kuma za mu ci gaba da Allah ya dare. Shigar ba da shigar ba. Allah ya samu dashi. Okay, good morning. Kin ji abin da ya faru? To garin ya lamarin ya tabarbare haka? Bai tabarbare ba sai bayan rasuwar mahaifinmu. Kamar yaya? Salamu Jamila, gara da ƙarasa bakin rafin nan ba. Kuna tafiya, ina ƙarasa sai ga Indo. A bakin rafin? Da kun haɗi yaya kenan. Ali ne kake dafawa kan awaki. Maza dafa. Indo. Haba Indo. Ya kamata wannan gaban da ke ki bar ta haka komai ya wuce sai ka ce ba musulma ba. Idan kana tunanin wannan abin da ya faru zai wuce daga zuciyata to ka yaudari kanka. Kada ka manta da kai fa. Jamilu, na san ka tafi birni mantawa za ka yi da ni. Kaji can. Indo kenan. Ya kamata ki da mu. Ina san abokina ba zai muke haka ba kuma ina so ki sani. Ita fa soyayya ba a yin ta sai da yadda. To ai tunani nake idan Jamilu ya je birni ya haɗu da wata sai ya manta wace ce indan ƙauye. Kai ni na saka ba ta bar da kai ba abokina. Wai ni take wa kan da garki. Ba mamaki in dawo ni in tadda ita an daura mata aure da wani. Wa. Like kiyaye ta. Wai ma. Wai indan Jamilu. To ba ki ce Jamilin Indo. Jamilin Indo. Ka more ba. Kun more ne, kun more. Sai ce dariya. Ai kun more. Ko na faɗa abin da ke so. Ba kuma Indo ki dai ci gaba da addu'a din. Saboda birnin kam akwai abubuwan. Shi kenan Allah ya rufa mana asiri, Allah ya dawo da kai lafiya kuma in ka je birnin Allah ya bada sa'a. In dai kawai kika addu'a ba zan ga kowa ba. Daga ƙarshe me ya faru? Ba ku yi aure da Jamilu ba. Matsa ka bani hanya. Indo. Dan ba ku yi aure da Jamilu ba me ya laifi na? Kamar yadda kowa yake tunanin ke kan yake tunanin za ku yi aure da Jamilu. Haka ni ma nake tunani. Kuma ina so ki sani dan adam bai sanin abin da zai samu kansa bare ma na waninsa. Duk makusancin aboki ya san halin abokinsa sarai, ya san abin da zai aikata, ya san wanda ba zai aikata ba. Idan Jamilu niyyar cuta ta yi kafi kowa sani. Dalla matsa ka bani. Indo. Wa kike nema? Ahmed nake nema ban san inda ya shiga kwata-kwata. Ina kika dosa? Ban san inda na dosa ba ga nan ne kawai na fito. Idan ma kin san yadda kika dosa, ba zai amfanar wa da danki da komai ba. Saboda me? Saboda azzalimi Jamilu. Jamilu? Jamilu, kin kwaso alakakai, ya kwaso miki rikici. Me ya kawo ki garin nan? Kina so ki samun ciwon zuciya ne Jamila? Jamila! Ina kika dosa? Ahmed nake ne.
Toman da yaron. Yaron? Indo, bai kamata a ce mun tsaya muna wani dogon zance ba. Ina so ki sani cewa yaron nan fa shi bai miki komai ba, kuma bai san me ke faruwa ba. Jamilu shi da ya miki abu, yana can a birni bai san me ke faruwa ba. Indo, ya kamata ki ji tsoron Allah. Jamilan ce ta ce muku yana guri na? Haladu, kaga abun mamaki, la'i ban dauka inda za ta ji nasiha ba. Ai idan ma bata ma dauki ma nasiha ba wannan karan in bata fito man da yaron nan ba wallahi dukan tsaya zan mata sai na rubza ta wallahi. Ku tsaya mu fafata mana, ni yanzu abokin mutuwa nake nema, duk mai sha'awa ya tafi barzahu ya zo ga Indo abokiyar tafiya lahira, bakin rai bakin fama. Ahmad ya mula ya zama abincin rijiya. Jamila ba za ta sake goya Ahmad ba. Yanda Indo ta rasa Jamilu, haka Jamila za ta rasa Ahmad har abada. Dakata Jamila, tun da kika sa Jamilu ya ci amana ta ya kuma manta da ni sai na muzanta rayuwarki na kuma hallaka abin da kike so. Dan Allah ki haƙuri mai ɗana ya miki. Tun da muke tare da Jamilu bai taɓa gaya min yayi nema da ke. Dakata, ba zan karɓi uzurinki ba sai na hallaka ɗanki na kuma hallaka mijinki ke a ƙarshe sai na hallaka ki. Zuba shi. Ya ba asibiti ne ana? Akwai asibiti, amma yana can karmami kuma da nisa gaba da ƙauyen mu nan ne. Wannan in me? Magani yake yi wajen 100 yake magani. A bashi ya sha maza azama ki bashi. Me yasa kake son damuna da maganar Indo? Me yasa kake son firgita ni da wata mace da ma ban santa ba? Na santa ne da san tashin hankali. Tun da kika sa Jamilu ya ci amana ta ya kuma manta da ni sai na muzanta rayuwarki na kuma hallaka abin da kike so. Ahmed
soyayya ajin daɗi Jamila da ya an bashi da ki bashi ba ko ai da kin yi kokari kin bashi kudin da dai ku mutanen birni ba ku damu da maganin gargajiya ba amma an gwada maganin nan magani yake fiye da yanda kike zato da kin bashi kafin a tafi asibitin ko iya da Allah ina so kafin na tafi ina so na ga Indo zai yi Indo baki sai ita ce babba aboki adawa ki a garin nan ba ko baki san abin da ya faru a baya bane me ya faru dan nan ne fa ban san inda ka sa gaban ka ba akan magana yarinyar nan Indo Aisha nan bai kamata a ce an batta tana zaune hakan nan ba tunda yanzu aiki ya riga ya kankama ai sai a san abin da ake ciki ko iya ina dan wani nazari ina dan shawara tunanin da nake wani irin tunani wato iya kin san cewar idan na aure yarinyar nan birni za mu tafi da ita ba anan za ta zauna ba kuma idan na tafi da ita akwai abokan harkata wasu kabilu ne wasu hausawa ne wanda suke buƙatar idan suka zo wurinka ka sauke su da kyau akwai na'urorin zamanin nan wanda a tunani na yarinyar ta tashi a karkara ba za ta iya kunna irin wa'annan abubuwan ba ko ta yi amfani da su to kuma za ta kasance su wa'annan abokan harkata su ga kamar ta musu wulakanci ne ba za su taɓa yarda ba ta iya ba ne to kin ji dalili wannan fa ba wai magana ba ce ka duba ka ga yarinyar nan yanda take tsananin son ka irin hidimar da take a cikin gidan nan ba kaɗan ba mahaifinka da kafin ya rasu yayi alkawari da mahaifinta an baka yarinyar nan kuma yarinyar nan tana matuƙar ƙauna ka fiye da yadda ake zato ina gaya miki ne yanayin sha'anin rayuwar da take a cikin oh wato saboda wannan sai ka karya alkawarin da mahaifinka ya ɗauka da mahaifinta iya ba karya alkawari ba ne kuma ina ganin ko baba Allah ya ji kansa idan yana da rai ba zai so abin da zai taba min harkar mu'amala ta da jama'a da kasuwanci na ba to ka je dai ka sake tunani da kyau ka ji na gaya to da haka al'amarin ya fara taɓarɓarewa ta yaya ma za a yi tukunna Indo ma ta saurare ki duk da dai ban san abin da ya sa kike so ki ga fuskar Indo ba kwarai da gaske ina so na ga Indo saboda ina so mu zauna da ita mu fahimci juna da ni da ita to Allah ya bada sa'a me kike nema da ni sulhu me aka da kike neman sulhu da ni Indo mafi alkhairin al'umma shine mutumin da ya nemi a yi sulhu bayan sabani ya auku. Inda ina so ki yafe wa mijina baganta miki da yi. Ina so ki gane cewa matan mutum kabarin sa. Ina tsammanin baki da cikakken labarin abin da azzalimi Jamilu ya mun. Na kira ki ne domin mu yi sulhu. Dan Allah ki daina mummunan lafazi akan miji. Ban muna lafazi a kansa ba in aka yi la'akari abin da ya faru tsakanina da shi. Har yanzu ban ce komai a kansa ba domin kuwa
son gaya wa kai sirri. Irin abin nan nan ba ka wani bikin na sun tashi. Wallahi. Indo kin san zan je birnin interview ko? Menene kuma wannan? Zan je kan maganar aiki na, ma'ana zan je a gwada ni. Ba Indo. Ai kaman ba ki farin ciki da ci gaba na. Kar fa ki manta ke ce uwar ƴaƴana. Duk abin da ya zo min na ci gaba ke ma ya zo miki. Indo tunanin me kike yi ne? Ina ma Allah ya karɓi addu'a kai cika min buri na aida na ji daɗi. Indo, Allah zai cika mana buri. Ki daina kokonto. Ba zan taɓa mantawa da ke ba har abada. Shikenan. Allah ya sa. Ai ba za mu rabu ba mun haɗu kenan. Indon Jamilu kenan. Ko dai Jamilin Indo. To, me bambancin balbera da farar kaza? Ni da ke duk muna joni. Haka ne gaskiya. Ba wani bambanci. Amma kuma Indo da gaske ne. Wai duk abin da kike faɗa min din nan gaske ne. A to Jamilu yaushe zan maka ƙarya? Ai magana da zan gaya maka gaskiya har iya rayuwata nake gaya maka ita. Indo ni tausayin ki nake ji saboda ina suna da yawa amma lafiya? Lafiya lo wallahi. Ya gida ba da matsala ko? To ai kai na ga a ƙauyen ma ne ma kake ka dina fari. Assalamu alaikum. Domin ya mutan gidan. Ba wata matsala ko? Hansai, don Allah daga sai ke Jamilu ya zo har ya koma kuwa? Dama ai da ya zo bai ce ma umma zai kwana ba. Wai kina nufin bai neme ki ba? Da ya neme ni ai ba za mu zo muna yin haka ba. Yanzu ya faɗi lokacin da zai dawo? A'a gaskiya ban ji ba. Wai to shi kuwa me yasa bai neme ki ba? Hansai, ina ganin dan uwanki ba mijina bane ba. Shi yasa ya fara min haka da wuri. Haba Indo ki daina wannan magana. Ai ya sun zaman shi ke kuma kin san iyaye sun sa mu baki a cikin maganar auren ku ko? To yanzu yaushe yace zai dawo? Wallahi ban ji ba. To dan Allah har sai wani taimako nake so ki mun guda daya. Kina ganin ya shigo garin nan. Dan Allah ki maza ki zo ki gaya mini. Ai na san ma zai nemi ki. Ke da na gaya miki ki zo dai ki sanar da ni kawai. Sai shi ke. Dauke ta. An gama ne. Ashe da gaske Jamilu ya tafi Indo. Indo, na tashi ki je ki zubo abinci. Bana cigo. Me yasa in ne miki magana kike kin an samu? Ko dan kin gaba ni na haife ki ba? Ba haka bane bugu. Bari idan mahaifinki ya shigo sai in maida mishi da abubuwan da kike. Ba haka bane gogo ba zan iya ci bane kawai. Indo kenan. Idan kika daka ta da namiji to sai ya ragargaza miki rayuwa. Kin maida hankalinki ga rayuwarki mai kyau. Ga maza a gari
kuma suna son ki ga Aishiru ga dan gidan mai jakai ga wannan yaro amma kawai ki zauna kina bata lokacin ki. Gogo, Jamilu bai isa yaudare ni ba. Idan ya aikata haka sai na koya mishi darasi. Me za ki iya masa? Ba ki san namiji ba. Yarinya ce ki. Matukar kina son sa. Ya gama da ki. Har abada ba za ki samu galaba a kan shi ba. Ya koya muku wai ke Indo me ki da miki ne? Ni Jamilu na faɗa miki maganar auren mu tana nan daram dam bata tashi ba. Amma me yasa har kake zuwa garin nan ka tafi baka neme ni ba? To yanzu ba gashi na zo kofar gidanku ba, ko ba ni bane dai ana hatsi kuma gurin ki na zo. Da na nemo ka ba? Dama na san na gaya maka maganar nan sai ka ji haushi. To gwara ni ka fito ka gaya min gaskiya idan ka samu wata mace a birnin sai ka gaya min na san me na kama. To haka ne. Haka ne. Ni fa ba da wasa fa nake ma ba. To ni da wasa nake? Aja. Ka wannan zan koma inda na kuwa. Ni gaskiya ba kayanka nake so ba, ni kai nake so. Indo, to in dai ni ne kin same ni an gama. Karbi. Ni ma kawai wani lokaci ina zaune sai na samu labarin ya kai wata kudin aure a birni wanda ashe ke ce zan ganki. Duk da ban samu cikakken bayani daga wajen shi ba, na san cewa Indo an cutar da ki, amma dan Allah ina roƙonki da ki yafe wa mijina abin da ya faru. Wallahi mijina mutumin kirki ne, tsotsayi ne kawai ya afka. Jamila, zan iya yafe wa Jamilu saboda san da nake mishi a rayuwata, amma na san wannan abin ba tsotsayi ne ya gifta ba, saboda wata rana kema zai iya faruwa a gare ki. Ba zan iya mantawa ba wata rana bayan ya aure ki ya zo garin nan muka haɗu da shi. Indo, da dai kin daure kin juyo na yi miki magana ce take tafa da ni. To ina jin ka ba kunne ne yake jin magana ba, ka faɗa abin da za ka faɗa ma. Amma Indo da a ce muna kallon juna magana za ta fi ɗan yiwa ko? Ni dai na ce ka faɗa ina jin ka, sai na juyo? To shikenan Indo, bar ni in tafi. In ya so lokacin da kika sauko na dawo tunda ba zan iya magana da bayanki ba. To menene? To abinda nake so ki gani, mun riga mun yi alƙawarin za mu yi aure ko? Alƙawarin auren nan bai tashi ba, yana nan. Abin da ya faru lokacin da na shigo na ji kishin akan magana cewar akwai magana aure tsakaninki da Alhaji Rabu. Wannan abin shi ya sagan min da gwiwata.
to nan ba maganar su ba bace ba tunda dai in dai zaka yi min alƙawarin zaka aure na ko na auren zan fito daga gidan sai hana indo tuntuni a ce kenan na daura alƙawarin banza ai ba zai yi ba to shi wai indo shi sa da take da kallo na a ina nan akan bakana indo ai shi kenan ba to mu dan tafi dandali dan tuna da ko kun sake yin wata magana da shi tun daga lokacin ban ƙara jin ɗuriyarsa ba saboda alƙawarin da Jamilu ya min na ƙi zama a gidan Alhaji Rabu na fi so aure na amma Jamilu bai sake waiwaya ta ba. Indo amma har yanzu kina da burin auren Jamilu? Jamila har yanzu ina son Jamilu amma na cire aurensa daga cikin zuciyata. Jamilu ya nuna min ha'inci, kaskanci da rashin amana shi yasa na cire auren Jamilu daga rayuwata. Amma me yasa kike cikin juyayi da bakin ciki na rashin sa? Me yasa ba za ki cire shi a ranki ba, cirewa na har abada? Jamila, hakan ba zai yiwu ba. Jamilu shine namiji na farko da na fara soyayya da shi, na shaƙu da shi, na kuma buɗe ido da soyayyarsa. Indo, in dai har Jamilu yana da wannan matsayi a cikin rayuwanki, to na Allah ina roƙonki da ki yafe mishi. Ki kuma rungumi iyalinsa a matsayin masoyanki. La'alla ko kin aure shi ko wani abu makamancin hakan. Wannan shine cikakkiyar so da ƙaunarki a gare shi. Abinda na roƙe ki yana da wahalan yiwuwa. Amma na san zaki iya yi matukar zaki iya tsarkake soyayyarki. Sai Allah ya baki lada mai dimbin yawa. Ya kuma sada ki da mafificin alkhairi. In dai har labarin da kika ban gaskiya ne, to zan iya cewa Jamilu ya yi kuskure. Amma kuma ba kuskure ba ne, ajizanci ne irin na ɗan adam. Inda ina so in shaida miki da mai cewa Jamilu ya yi niyan aurenki. Tilas ne ya sa ya janye. Saboda ma'aifina shi ne mai gidansa a wajen aiki. Don ba zan iya mantawa ba wata rana. Kansa yake ba. Maganin mura na bashi shine ya samu yayi bacci. Nemi naka nemi naki kada kallo ya bar ka da jina. Jamila da Jamilu. Na tabbata akwai abu to yau zan kawo ƙarshen gargabata. Duk abin da zai faru da su zai faru. Na gaya miki. Kina ji? Ba ta shi